الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، كما لنا متصابه ادوا اولا مسلاتي مي البركه ان شاء الله نا النور دكينا موسى تو ابوجا دون تفسير القران مي جرما بسا غوري و دا امنتي و دا يدا نا الله سبحانه وتعالى زمو شيغه بركه. Kamar kullum muna masu farawa da roƙon Allah Al-Hayyu Al-Qayyum da ya mana baiwa da karanta Qur'ani daidai, da fassara Qur'ani daidai, da kuma aiki da karantarwar Qur'ani. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi rahama da jinƙai da gafara da yafiya zuwa ga iyayenmu gaba ɗaya, da malamanmu da ‘ya’yanmu da zuriyarmu da mu kanmu gaba ɗaya. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya rayar da mu akan addininsa na gaskiya, sannan kuma ya ɗauki rayuwarmu a kan imani. Wannan wata mai albarka da muke ciki na Ramadan, muna roƙon Allah Ta'ala ya sanya mu a cikin waɗanda su riba mai girma a wannan wata. Allah Ta'ala ya gafarta mana kurakuranmu, ya yafe mana inda muka kasa. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa makomarmu aljanna dalilin wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah Ta'ala ya datar da mu zuwa ga daren Lailatul Qadr, ya ba mu ikon yin ibada a ciki da imani da kuma neman lada a wurinsa Subhanahu wa Ta'ala. Sannan fitintunu da muke fama da su a ƙasar nan, musamman abin da ya shafi harkar tsaro, muna roƙon Allah Ta'ala ya kawo mana ɗauki. Abin da ba za mu iya ba Allah Ta'ala ya mana, abin da za mu iya Allah Ta'ala ya sauwaƙe. ‘Yan uwanmu da suka rasu da imani dalilin wannan jarrabawa, Allah Ta'ala ya yafe musu, ya karɓe su a matsayin shahidai. Waɗanda suke hannu ba a sake su ba, Allah Ta'ala ya kubutar da su. Waɗanda ba sa hannu, Allah Ta'ala ya ci gaba da kare mu da kare su gaba ɗaya. Muna roƙon Allah Ta'ala waɗanda suke tare irin waɗannan fitintunu a ko'ina suke, Allah ya shirye su. Idan ba za su shiri ba, Allah Ta'ala ya taƙaita fitina da bala'i ta ƙare a kansu. Sauran bayan Allah na ƙwarai, Allah Ta'ala ya kare su. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu ikon dacewa a cikin dukkan ibadun da muke da addu'o'inmu. Kamar yadda na saba faɗa, sai a rama wa mai tafsiri da alam ma'aniyarsu. A waɗannan kwanaki sai a tuna da mu a cikin kyawawan addu'o'i da ake yi, muna barin addu'a. Kuma ina neman uzurin ku cewa wataƙila yau ya zama kunce gobe, wataƙila mu yi darasi na ƙarshe a tafsiri na maza da na mata. Ina da ɗan sha'awar sauran kwanakin da ɗan nutsuna yi wasu ibadu tsakanina da mahaliccina Subhanahu wa Ta'ala. Kuma ina da wasu nauye-nauye a kaina da nake so na yi aiki da damar na sauke. Sannan na uku kuma babu kokwanto, akwai gajiya matuƙa da gaske tare da ni. Abubuwa biyu suka faru, na ce na ji kaza, ce to ai stress ne, na ce kaza sai a ce stress ne. So in ma ba don Allah Ta'ala sa da juriya ɗin, ba wasu abubuwan ba za su iya yiwuwa ba. So jiki da jini yana da wahalar sha'ani. So zan iya ci gaba kamar yadda aka saba, dama mukan yi darasi yawanci 25 ne. So kaga an kusa cin ga haka duk da ba a kai ba, bare ne kawai in zan iya tunawa mukai 27 shi ne wanda aka yi a
na bare ne muka yi shi ba jama'a a na bariya ne to bariya ne zan ce kai akai 27 sauran 25 ne a wannan ko mai yiwa wata kila ya zama 23 wata kila amma akwai tafsirin mata da ake yi kamar da na fara dukkan kafofin da aka biya kuɗi waɗanda suke sanya tafsiri akwai kafofi guda 72 a Afrika ko in ce akwai mafiya yawa Najeriya akwai a Ghana da kuma sauran wurare darasin matan shi ake so a sanya ya kammala sauran kwanakin insha Allah ta'ala ga radio da talabijin da kowanne kuma iya cikin dalilin da yasa aka yi darasin mata bai keɓanta ga mata kaɗai ba har ga maza saboda magana ne akan ibadur rahman tafsirin ayoyin ƙarshen suratul furqan sura ta 25 daga qur'ani daga daidai kan aya ta 63 insha Allah ta'ala zuwa ta 77 wanda akan ta muke fatan gobe mu kammala darasin iya da matukar muhimmanci gare mu dukkanin mu a matsayin mu na ɗan adam masu rauni insha Allah ta'ala Allah ta'ala ya samu wange lafiya sauran kwanakin na sha gaya mana in muka bari ba wai mutum kuma ya je gajiyar da kansa ba ne don Allah mu dage ne mu ci ribar waɗannan sauran kwanakin don an ce a daina tafsiri sai ka yi ƙoƙari ya zama sauran kwanakin nan ka rage gajiya da rana saboda a dare ka ci ribar daren sosai ba kuma mutum ya ƙirƙiro kansa wani abin da bai da muhimmanci ya ce sai ya yi a lokacin ba so da haka a taƙaita gajiya ɗin don mu ci ribar daren. Bisa ga kyakkyawar zato da muke nan gaba kaɗan akwai daren 23 insha Allah akwai daren 25 akwai daren 27 kuma insha Allah muna fata akwai daren 29 kaga waɗannan darare ɗin ai manya-manyan darare ne to sai mu dage insha Allah ta'ala mu yi abin kirki a cikinsu Allah ta'ala ya cika mahaifinmu ya gafarta musu Allah ya karbi daidaitinmu ya yafe mana inda muka kuskure yau da ikon Allah za mu tashi kan darasi na 22 a watan Ramadan hijira shekara ta 1443 malai bai maka kamar yi shi ne wannan ya ce assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh ina yi wa malam da adaran ma fatan alkhairan duniya da lahira amin ya hayyu ya qayyum Allah ya cika iyayenku da namu baki daya amin ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram malam ina hukuncin karanta alqur'ani da irin muryar wani malami da nake sauraron karatunsa a lokacin da nake hadda kuma ina son karatun malaki na mafita don an samu limami a wani masallaci kuma mutane na son karatunsa sai na ce o don an sa ni limanci a wani masallaci kuma mutane na son karatuna sai na ce na bar limancin don gudun riya sai aka ce wai shi ma laifi ne Allah ya kara ma rayuwarku albarka amin tambayoyi ne guda biyu nake gani a wuri dai ko na farko kwaikwayon murya tambaya da kuma barin yin aikin alheri don tsoron kada ya zama riya ne akan matsala ta kwaikwayon muryar karatun wani na san maybe yayi tambaya ne akwai littafin da Bakar Abu Zaid rahmatullahi alayhi rubuta sunansa Bidaul Qurra al Qadima wal Mu'asira wato bidiyo din karanta Qur'ani na da da yanzu a cikin littafin a shafi na 13 yayi magana akan fahimtar sa kwaikwayon murya bid'a ne a fahimtar sa amma magana mafi inganci wannan ba shine magana mafi inganci a wurin malamai ba a wurin malamai idan kwaikwayon murya din akwai maslaha a cikin bai zama bid'a kata-kata misali ka ji karatun bibba karatun Suddais ko Shuraib ko Khalid Mahmud Musari ko Siddiq Manshawi ko Abdul Basit Abdul Samad ko Mustafa Ismail ko kuma Aliyu Jabir misali ko Maturud ko Ayyub ko wani dai karihi wanda suke na baya-bayan nan sai ka kwaikwayi murya din da kyakkyawar manufa a magana mafi inganci ba bid'a ba ne Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen al-Ghaibi al-Tamimi rahmatullahi alayhi cikin littafinsa da ya sanya masa suna da kitabul ibada da cikin mujalladi na biyu ya amsa wannan tambaya din akan cewa bai zama bid'a shafi na 201 cewa ba bid'a bane idan mutum yayi da manufa ne na kyautata karatunsa ya kafa hujja da hadisi da annabi tsira da aminci sabbata a gare shi karatun Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu wanda yake karanta Qur'ani yana cewa da suka iya karatun Qur'ani da yake karatun Abu Musa al-Ash'ari fa a'ajabatu qira'atuhu sai qira'a ta burge biyayya kalita sallallahu alaihi wasallam
sai ya ce wa Abu Musa al-Ash'ari laqad utita mizmaran min mazamiri ali Dawud. Hadithin ya sai Abu Muslim hadithi na 1793. Yace hakika amma ka baiwa da zakin murya irin zakin muryar iyalan Dawud. Kaga anan fiyayen halitta ya kwatanta kira'ar Abu Musa al-Ash'ari da ali Dawud. Karatun ka yayi kamar bai ce kar kai karatu kaza sai ce karatun ka yana diba da nasu sai yayi compare kuma sai yayi me wannan din ma sai ya burge shi. So kula ga wannan sai ce in fiyayen halitta yayi compare karatun Abu Musa al-Ash'ari da kuma Ali Dawud ba zai dan wani ya kwaikwayi karatun wani da yake shiryawa kuma ka ce ya aikata bid'a ba baka da ikon bid'atar da shi sai da nasu da nuna bid'a ne inda cewa yayi dole sai ka yi karatu irin na Abdul Basit Abdul Samad ko Siddiq Manshawi dole sai ka yi kira'ar sa ka kwaikwayi sautin sa to anan sai ka ce ya mai da sautin ibada amma idan kawai ya kwaikwaya saboda sautin hadda da aka saba yin hadda ko yana son sautin ko sautin yana da tasiri wajen sa Qur'ani ya ratsa jikin sa to anan ba a ce yayi bid'a ba ya kuma kafa hujja cewa ai kyautata zakin muryar Qur'ani ai na cikin muhimman abubuwa da suke sa a fahimci Qur'anin ba gaba da yansa fiyayen halitta ai yana yana sallan magriba Jubayr ibn Mut'im radiyallahu anhu wucewa yazo yi kawai sai ji fiyayen halitta na karanta Qur'ani am khuliqu min ghairi shay'in am hum al-khaliqun am khalaqu as-samawati wal-ardha bal la yuqinun am indahum khaza'in rabbika am hum al-musaytirun wannan ayoyi na cikin suratul Tur kenan daga aya ta 35 yana ta kira'a daki daki Jubayr ibn Mut'im sai ce ka da kalbi mai yadir sai na ji zuciyata ta zama kamar tsuntsu za ta tashi sama saboda tasirin dadin karatu a zuciyata akan wannan yazo ya shiga musulunci saboda dadin karatu so kula ga wanda yace ba za a bid'antar da wannan ba wanda yake fahimta da Sheikh bin Baz rahimahullah cewa ba bid'a bane kwata kwata akwai wani bahasi ma littafi guda akon da aka rubuta akan masalan duniya tattara maganganun sunan littafi din ana kiransa da cewa wanda ya rubuta littafi din Ustaz Shatta Muhammad akan iktidabul qurra fi sawt wal ada wal hay'a baina ibaha wal hadar sunan littafi kenan iktidabul qurra fi sawti wal ada wal hay'a baina ibaha wal hadar wa koyi da makaranta qur'ani a wurin sautin su da yadda suke ada'i da kuma hay'a na karatun su tsakanin waɗanda suke ga halasci da haramci ko waɗanda suke ga halal ne da waɗanda suke ga ba halal ba ya kawo duk maganganu a cikin aqwali ya kawo hujjoji na hatta sahabbai an samu wasu na kwaikwayon karatun wasu tabi ai wasu na kwaikwayon karatun wasu irin Abdullahi ibn Mughaffal sahabi ne radiyallahu anhu yayi koyi da karatun wasu sahabbai so kula ga wanda yace to abinda aka samu sahabbai da tabi'ai sun yi ai ba za a bidi an tada wanda ba a littafin ka duba shafi na 53 yace magana mafi inganci magana mafi inganci shine cewa ba bid'a bane dan kai koyi da karatu wani kwata kwata baya da bid'a kuma lokacin abin ne ba baka sanya shi farun ba duk mutumin da ka saba jin sautin sa kana haddar Qur'ani a gaban sa ko ba ka da niyyar kwaikwayon sa wata dole sai kwaikwayon ya shiga cikin ka kuma duk malamin da ka saba jin sautin sa a kira'ar Qur'ani sai ya nuna ban taba magana da aran ma cewa yana ko a baya ya kai kwaikwayon ko ya ta sauraron karatun Khalil Mahmud Hussein ba amma yana karanta lokaci sai ka ga ko a tashin sa ko a kwanciyar sa ko a saukan sa da wata aya sai ka ji sautin Hussein a cikin amma ban taba magana da shi amma ina tabbatar da akwai wannan so alama ita ce kenan ya taba ta afirantuwa da shi ko har yanzu ya ta afirantuwa da shi ai wani abu ba kama san yaushe yake faruwa ba saboda me saboda sabo da abun yau da gobe so kula ga wannan a magana mafi inganci gaskiya ta Allah ba bid'a bane haka ba zai zama bid'a ba har sai da muka ce kwaikwayon karatun wani wannan nan ba annabi bane muka ce sai an yi koyi da shi to anan yake iya bid'antar da abu amma kawai dan mutun yayi saboda iya so ko kuma saukin hadda yake samu ta wannan wurin a magana mafi inganci ba za a bid'antar da shi ba wallahu ta'ala a'lam tambayar sa ta
biyu ita ce ko sannan an sa ni limanci a wani masallaci kuma mutane na son karatu na sai nace na bar limanci don gudun sai aka ce mun wannan shi ma laifi ne gaskiya ta Allah shi ba wannan din laifi ne idan muka duba majmu'ul fatawa ta bin bas rahmatullahi alayhi a mujalladi na 6 namba na 403 ya amsa tambaya wata mace akan wata matsala cikin wannan ita mace ce da take da karatun Qur'ani da Sunna sai take yi wa mata nasiha to in ta zo nasiha sai shi din ya ce kai nasiha dan ba dan Allah raki ba sai ta fasa to da sannu sai zama ta daina nasiha saboda kullun za ta yi sai shi din ya ce ba dan Allah za ta yi ba sai mallan ya ce to ai wannan daina wanda ta yi kuma shine ma mafi girman kuskura ai shi riyan ba a aikatawa kada yake ba a barin ma akwai riya yadda riya take shiga cikin aiki a barin aikin ma tana iya shiga ciki shi ne sai ka tunanin karma ne a ce kaza sai ka bari saboda a ce kai kaza ne ka kubuta daga zargi to kaga ka bar wannan aikin ba dan Allah ba shi ne sai ya ce mata kuskure ne sai ya kafa mata hujja da ayat da Allah ke cewa wal mu'minuna wal mu'minati ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari zuwa karshe cikin suratul tauba aya ta 71 sai ya ce wannan hujja ce na cewa ai yin nasiha da karantarwa umurni ne na Allah subhanahu wataala so dukkan abin da Allah ya umurni a yi shi ba a barin sa dan shedan ya ce a abadan Allah ake ba sai dai ai kokarin ya kai shedan baya ga wannan kuma a garin hujja su musulmai na kwarai dama a kullum suna zargin zuciyarsu shine alamar cewa mutum ya kama hanyar tsira babu nasarar da shedan yake akan dan adam a duniya da ya wuce ya gamsar da dan adam shi a wurin Allah ya kubuta ya tsira babu sharin da ya kai wannan amma duk lokacin da kake aiki kake fargaban kar fa shedan ya bata mun kana dan kokarin duba aikin ka kana neman tsarin Allah daga shedan kana kaffa kaffa to shine alamar insha Allah ta'ala za ka yi nasara ai shi sa Qur'ani yace walladina yu'tuna ma ata wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim yarji'un kaga sune wadanda walladina yu'tuna ma ata wa qulubuhum wajila dai zama cikin suratul mu'minun aya ta 60 Allah ta'ala yace sune wadanda suke aikata abinda aka musu na umurni suka go aiki zukatansu suna kadawa suna rauni suna tsoron karba aikin nan Allah ba zai karba ba so kenan zargin kai a aiki alamar cewa mutum zai tsira ne shine mutum da rika zargin kansa Hudhayfa ibn al-Yaman radiyallahu anhu yace babu mutumin da yake da amincin shi a lahira ya tsira sai wanda ya asara ba mai zargin kansa sai mene sai wanda ake ga zai tsira shi yasa ai shi musulunci da rayuwar gaba da yana fa yau bainar raja wal khawf ne bainar raja wal khawf muna raja'i akwai hope kuma akwai tsoro in mun duba ayyukan alkhairi sai mu da kuma rahamar Allah sai mu ce muna gari za a tsira in muka duba kurakuran ko sai mu ce kai kaga wannan su alakar da mu to shi mumini kullum baya rabuwa da fatan tsira da kuma tsoron halaka to da haka wannan limancin da kake ka koma ka ci gaba da limanci kuma shedan din da yake sa ka rika jin kaman ba dan Allah kake ba ka masa kofin alasi ne shine kai sallah sallo ka ba ra'aytu muni usalli ka sarka ka zuciyarka kai alwala ka sunna ka shiga masallaci yadda sunna ta karantar da ake shiga masallaci kai kambara kai addu'ar buɗe sallah kai isti'aza kai basmala yadda sunna take kai karatu tiryan tiryan duk aya dai kana ta dabbure in kai wannan na lokaci kadan shedan din insha Allah ta'ala zai gudu damun shi dan cuwa-cuwa ne mai rauni yake ne ba in ka nuna ka fi karfin sa to insha Allah ta'ala zai gudu to da ka sai a masa dokin alazi na ko wallahu ta'ala a'lam wannan yace assalamu alaikum Allah yayi wa malam tukwici da aljannan firdaus Allah ya albarkaci zuriya Allah ya jiga magabata amin malam shin ya halatta bayan mijina ya sake ni saki uku na je ne wani aure da niyyar fitowa dan na koma kan yara na amma ba tare da sanin kowa ba zawaju tahlil kenan a cikin littafin al-mughni na ibn qudama alayhi rahmatullah juz'i na 10 daga shafi na 49 zuwa 50 zuwa 51 zuwa 52 yayi magana mai tsawo akan zawaju tahlil illa sa shine yin aure don mutun ya halatta da kansa ga wani
har ma yake cewa idan aka sanya ya zama sharadi a cikin condition na auren wanda zai aure ta ya sani ita ta sani sai suka yi yarjejeniya zai aure ta ne na dan lokaci kawai yayin mu'amala da ta zama wajibi na aure tsakanin su kamar da sunna ta karantar sai ya sake ta koma gidan wancan sai ce shi wannan auren in an yi da sharadin za su yi kawai mu'amalan aure ne ya sake ta danta koma gidan wancan yace auren ne ya baci bataccen aure ne gaba da ko an yi shi baya halatta amma in haka kawai ya faru to wannan ko baya haramtar da aure ta shiga kawai sai shika ya faru sai ta fito sai kuma yace in ita da kanta ne da gangan bata ga ya kowan ba sai ta je ta yi tana shiga kuma sai ta tilasta ya sake da sai ta fito sai ta koma gidan na farko sai yace to anan auren yayi sai dai ta tayi kuskure saboda ai ba a sanya shi ya zama sharadi a cikin sharuddan yin auren ba ita ce ta koyi wani abu tsakaninta da Allah kuma shikan auren nan da mun igiyar ba a hannun da yake ba a hannun mai gidan ne kawai shine ta fito masa ta bayan gida ya amince ya sallame ta anan sai yace magana mafi inganci auren yana nan amma tayi kuskure inda aka zaka in ke baki ba kada ki aikata don haka in an yi shika daya an yi shika biyu an yi shika uku sai ki hakuri ki auri wani idan Allah ya kaddara rabuwanki to sai kuma ki dawo idan shi tsohon bazawarin ko kuma bari mu sirranta mu dan gyara sai tsohon mijin ko kuma ma kar a ce tsoho sai mijin ki na farko sai ga yanda yana bukata sai shigo cikin masu neman auren ki yayi sadaka a ka'ida idan kika shiga gidan wannan kika fito babu damuwa zai yi auren ki ai shi sa Qur'ani ya ce fa in talaqaha fala tahillu lahu hatta tankiha zawjan ghayra fa in talaqaha fala junaha alayhi ay yataraja'a in dhanna ay yuqima hududallah ay yuqima hududallah cikin bakara aya ta 230 kaga Allah ya ce fa in talaqaha idan ya sake ta ba ta halatta shika da nawa kenan na uku saboda na farko da na biyu ai at-talaqu marratan ne aya ta 229 so wannan fa in talaqaha na 230 din shine shika da uku fala tahillu lahu hatta min ba'du hatta tankiha zawjan ghayra kaga ba ta halatta min ba'du bayan wannan sai ta auri wani miji na daban to in ta auri wani sai kuma shi ma ya sake ta fala junaha alayhi ma ayyata raja'a in dhanna ay yuqima hududallah to bayan ta fito a gidan miji na biyun idan mijin farkon da ya shika daya biyu uku yaga yana bukatar mai da ita ya halatta ya dawo ya mai da ita amma da sharadi ba a son yin zawat lit tahlil kawai don ka halatta idan ka da ya aure ta sai ta koma je gidansa ba su yi mu'amalan aure da nabiyin ba sai ya sake ta ya halatta goma gidan wancan baya halatta abin da ya tabbata a sunna sai an samu mu'amala ta aure to ala ayi halin da kike ciki in kin riga kin yi auren har kin fito kika goma kika yi aure a can auren yayi amma an yi kuskure sai ai ta tuba zuwa ga Allah idan kuma baki bai da kike niyan yi wasiya ta gare ki shine ki aure don Allah kowanne abu auren Allah muqaddari ne in ya kaddara ruwan ki kadan ne a gidan sai ki fito idan wancan yaga yana bukata sai ya bai da ke in kuma kika ce zaki yi wayo sai ki je ki shigan ki fito kuma wancan yace ya fasa saboda shi ai wani lokaci namiji ba dan koyi wanda zabi ba wani lokaci Allah mu danjar su ne ba za su Allah wani lokaci rashin kyautatawa yana da yawa wani da gangan kuma sai hau kujeran naki so daka ki kama al mutuncin ki je ki auren ki ki zauna in Allah ya kaddara kika fito ki kula da kanki ki gyara kanki idan yazo kuma ki dan nuna masa mulki ba zaki ba bakar magana ba aibatawa in yazo sai ki dan yi mulki maza sai an dan mulke su da dabara in yazo ina son zuwa gobe ki ce a gobe ba na mai jibi'a a da kabari ne sai bayan azumi don Allah ki hakuri to bari gani ko bayan sati daya idan aka dan bashi wahala ya ga ganin muhimmancin abin aka dan ya musayi to ina sa ku da gogo to ku ya da min da Allah to bayan ya tuba ya tawbata da suha tuba ta hakika tuba tsantsa kuma yazo dan irin ya dan zubar da hawaye wannan hayaki ba sai ke sai ki ya ce masa na roka masa albarma amma dai da Allah kar aje kawai a fito dan za a koma gidan wani insha Allah ta'ala ai auren don Allah
Allah ta'ala ya albarkaci auren mu gaba daya ya ba mu hakurin zama da iyalan mu da kuma yin adalci tsakanin su Allah ta'ala ya ba mu ikon takaita shika a wannan al'umma dan yanzu ana competition tsakanin yawan aure da yawan shikan wanne ya yawa so dole sai mun kara hakuri da juna yadda iyayen mu suka yi hakuri da dadi babu dadi suka zauna mu ma sai mun yi wannan hakuri dukkanin mu anan dalilin hakuri aka same mu inda ba sai hakuri ba da tuntunan mu ba a same mu ba so dole sai mun yi hakuri da juna ayi hakuri da yawan yadda kai ta ciya ce ayi hakuri da juna a yafe wa juna a kai tunani nesa insha Allah ta'ala za ta yi nasara Allah ya samu wani lafiya har ba mun cinye lokacin karatu yau ba bismillah ko ina ga in ka gane na za ta tashi bismillah darasi na 22 muna cikin Ali Imran sura ta 4 insha Allah bismillah in ka gane bismillah a'udhu billahi minash shaytanir rajim من همزه ونفخه ونفثه إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب ويقولون هو من عند الله ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون جزاكم الله خيرا إن الذين للذين يشترون سكي سياقو سكي سيروا بأحد الله إذا القول إن سكي وألا وأيمانهم درنت وصو ثمنا قليلا لأنفدي كدن أولئك ما سوانا سفادن لا خلاق لهم في الآخرة ما سنت ربو على هرا دكري بس يما سنشع الدنيا ولا يكلمهم الله ألا بادي مسمى لنا بابا بالقيامة ولا ينظر إليهم بازي كالليس با يوم القيامة ونرى لك القيامة ولا يزكيهم بازي لك كيس با ولهم سنة عذاب عذاب أليم mai radadi ni da ku Allah ta'ala ya kare mu daga dukkan azaba a lahira ballantana mai radadi wannan aya tana ci gaba da magana ne akan ahadul kitabi al-yahudu wan-nasara amma siyakin magana wannan ya fi komawa kan al-yahudu ne shine yadda suka koya siffa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin qur'ani kuma suka yi wa Allah alƙawarin bayyana gaskiya da yadda Allah ya siffata annabin karshen zamanin cikin at-taura duk waɗannan suka amincewa ko yadda ya siffata cikin linjila suka yi amincewa su bayyana bayan sun yi wa Allah ta'ala alƙawari Allah ta'ala ya ce innal ladina lalle ne waɗanda inna litawkid ne karfafa magana lalle ne waɗanda yashtaruna suke bada alƙawari a ba su kuɗi sai Allah ta'ala ya ce suna saya ya dace mu fahimci maganar nan idan yanzu wannan recorder din tawa ce sai ka ce ka sayi ta naira 1000 sai na sayar maka
idan ka ban dubu dai ka karbe ta shin ni ne na saya ko ni na sayar ni na sayar to su anan alƙawarin Allah ne a hannunsu da kuma rantsuwa da suke da ita sai suka bada alƙawarin sai aka ba su kuɗi kuma sai Allah ya ce sun saya saboda an ce ai ba a ce ya bi'una bane sai aka ce ya shtaruna saboda alba'i alba'i mai sayarwa shi yake bada kadara al-mushtari kuma shine al-akhidh mai karba so wanda yake bada kudi kullun a rayuwa shine me shine wanda yake saya wanda yake bada kadara kuma shi yake mai sayarwa amma sai Allah ya kira su adan a matsayin wadanda suka yi me wadanda suka saya ba wadanda suka sayar ba wanda yake dalili wannan saboda balaga ce ta Qur'ani na farko a yaran larabci ai yanzu a magana muna daukan kawai albadi shine mai kadara almustari mai saya amma a Qur'ani ya halatta kai aiki da ishtara a babin mai saya ko a babin mai sayarwa wannan misali ne na biyu Qur'ani a babin balaga yakan iya canja matakin farko ya bai da shi na biyu mataki na biyu bai da shi na farko min babin misal abu abu da yake cewa kaman tashbihul balighi shine ayyuka alal mushabba mushabbahun bihi wal mushabbahun bihi huwa al mushabba sai a meda in yanzu a magana nake sai nace kana kama da mahaifinka yayi amma nace mahaifinka yana kama da kai to na canja magana saboda kaida na kasa ke kama da na sama ba na sama yake kama da kasa ba kai kake kama da babanka ba babanka ne yake kama da kai ba amma idan nace kai kada babanka na kama da kai ko kuma nace wani mutum ina zaton ka kanka ne iya kama da kai abinda nake nufi wa mutane shine sun san ka ba su san wancan ba so daga gare ne ku cancan da kai din tunda ba san wancan ba kai suka sani za su fahimta to wannan shi yasa a kaida dabi'ar mutane al-yahudu sun fi sanin saya akan sayarwa so daga sai Allah ya musu aiki da lafazin abinda suka fi sani shine me shine saya akan sayarwa sai aka yi aiki da babin wanda ya saya a matsayin wanda ya sayar wanda ya sayar a matsayin wanda ya saya mafhum bai daga da cha in ana rubuta cha innal ladina yashtaruna ko a ce innal ladina yashruna duka yayi wannan ta'un sai ta tafi duka ya zama dai mun gunci magana da kyau haka innal ladina yashtaruna lalle ne wadanda suke saya ko suke sayarwa bi ahadillahi da alƙawarin Allah bayan alƙawarin Allah na imani da shi alƙawari na biyu da Allah ya karba a hannun al-yahud wa nasara a cikin at-taura da injila shine duk abin da Allah ta'ala ya faɗa a cikin za su isar da shi ba za su canja ba wannan shine karin ba mun misali wa idh akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitaba latubayyinannahu للناس ولا تكتمونه ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون ولا غير أيكون جبان على cikin Ali Imran sura malamu ne kenan aya ta 187 Allah ta'ala ya ce wa id akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitaba tuna a lokacin da Allah ya karbi mithaq alqawari na wadanda ya ba su littafi al-yahud wa nasara wanne ne mithaq din la tubayyinunahu lin-nas wa la tatmuna nasu bayyana gaskiya da ke cikin at-taura da injila kada su koyi sai Allah ya ce fa la ba'u wa ra'u burikum sai suka yi jifa da alƙawarin a bayansu washtarau bihi thamanan qalila sai suka yi me sai suka zabi jin daɗin duniya ɗan kaɗan akan alƙawarin da suka yi wa Allah Allah ya ce tir da abin da suka saya wa kansu wannan kaga ai yadda Allah ya magana innal ladina yashtaruna haka ƙarshen ayar ta gane saboda me saboda daman koye gaskiya suka yi shi yasa a musulunci koye gaskiya haramu in ka fahimci addini sai ka karantar da shi a wurin karantar da addini kuma ba ana yi da ka ba ne dole sai ka biya yayi annabi ya karantar da ake yi yayi annabi ya karantar da usulul da'awa
yayi magabata suka karanta da yadda ake da'awa abin da ya tabbata a sunna a da'awa halal ne kai sai kai abin da ya zama haramun ne sai kai me sai ka bari mu musulmai ba ma da'awa da son rai sai dai mu yi da'awa yadda annabi sallallahu alaihi wasallam yayi da'awa da sahabbansa suka karanta abin da suka ce daidai ne suka yi aiki da shi sai ayi abin da suka ce a bari sai ayi me sai a bari shi to wannan shine kaida innal ladina yashtaruna bi ahadin lahi da alqawlin Allah wa aymanihim da rantsuwarsu don su fatar da musulmai da kuma su hana mutane shiga addinin musulunci sun yi ta yin wata dabi'a shine rantsuwa ta ƙarya in aka zo aka tambaye su cewa ai an ce a cikin attaura an faɗi siffar annabin ƙarshen zamani zai zo ya hijira zuwa garin Madina ya zauna kuma asalinsa kaza da kaza da kaza ne kuma ummiyi ne da makamantansu sai su kalli wanda sai su ce wallahi ƙarya ne babu a cikin attaura shine wa aymanihim suna da yakinin akwai amma sai su ce wallahi babu ko kuma a ce mun gani a cikin linjira an ce zai yi kaza da kaza su ce wallahi babu shine wa aymanihim wannan ita ke cewa yaminul zamus ita wannan rantsuwa babu bala'in rantsuwa irin ta shine mutum ya yi rantsuwa don ya hana mutane shiga addini ko fahimtar gaskiya don haka imamu malik imamu abu hanifa imamu ahmad bin hanbal alaihim rahmatullah dukkanin su suka ce wannan ta fi karfin a mata kafara ba za ka zo ka yi kafara don su Allah ya zama gaba ta wuce wannan saboda mai saboda ka hana mutane su shiga musulunci ne kai ka san akwai abin a cikin attaura ka ce babu shi ya sani akwai a cikin linjila ya ce babu kuma ya rantse da Allah wannan ya yi kafara kuma aka karɓa saboda ya yi kawai azumi guda uku ko ya ciyar da mutane ko ya tabbatar da su kuma aka yafe masa yayin jama'a da ya fitar da su in muka duba cikin fatawa ta lajilatul da'ima li buhuz al-tibbiyya a mujalladi na 23 daidai kan matsala ta 133 sun yi magana mai tsawo akan hatsarin wannan rantsuwa cewa babu kafara akan ta sai dai kawai tuba zuwa ga Allah in kuma jama'ar da ka musu rantsuwar ta ƙarya ta hana su gane musuluncin sai ka koma wurin su kuma ka warware ka ce ba ka fahimci gaskiya ko kuma daman shaidan ne ya sa kai amma ga gaskiyar ka gane wannan ita wannan rantsuwar magana mafi inganci ta fi ƙarfin ainihin kafarar rantsuwa sai dai tuba zuwa ga Allah da kuma bayyana gaskiya na hakika mafhum tayyib haka wa aymanihim bayan sun koya gaskiya sun ki bayyana gaskiya kuma suna rantsuwa ta ƙarya da wanda ya fahimci gaskiyar ce wallahi ba haka bane wannan shi yasa har a yanzu a duk duniya babu addinin da ke bunƙasa kamar addinin musulunci kuma wallahi babu addinin da ake yaƙa duk duniya da musulunci babu wani addini ni dai ban ga yadda za a yi wa wani addini yanzu a duniya kashi 50 cikin 100 yakin da ake yi musulunci mai rauna lafiya dukkan musulunci dukkan sa duk duniya babu addinin da ya kai musulunci adalci ana tilasta makiya da kuma waɗanda ke sauraron kafofin labarai a ce musu wai musulunci ba adali bane duk duniya babu addinin da ya san darajar jini jinin ɗan adam irin addinin musulunci ka gaya min addinin da sevin ran ɗan adam ɗaya ya zama daidai da sevin al'umma gaba ɗaya وكتبنا عليهم من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون wannan cikin surat al-ma'ida aya ta 32 misali ne kawai kwaya daya a cikin misalai da dama in banda musulunci babu wani addini da ke da wannan ka'ida a yanzu a bayan ƙasa na kashe rai guda ɗaya da kashe al'umma gaba ɗayanta ko kuma
kubutar da rai guda ɗaya a wurin Allah kamar kubutar da al'umma ne in banda musulunci wa addini ke da wannan tsarin ayyuka. Amma duk da haka ana so a nuna musulunci bai lagu da jini ba, musulunci baya kare jini. Saboda me? Saboda haka duniya take so ta bakantar da addinin musulunci da kansa. Babu addinin da a duniya za a yaƙe shi kashi 50 cikin 100 yaƙin da ake musulunci yanzu ya tabbata. Akwai wata ƙasa daga cikin manya-manyan ƙasashen duniya, ba sai na kira ƙasar ba kawai zan ba da misali ne. Wani bawan Allah kawai mai ke faruwa sai ya ga kariya kare yana ƙoƙarin halakar da wata yarinya ƙarama yana yagan naman jikinta. Ya zo ya kama karen da kokuwa ya kubutar da yarinyar da ranta aka kai ta asibiti kuma Allah ta'ala ya sa ta yi surviving. A jarida sai aka saka washe gari cewa sai aka kira adjective na sunan ƙasa sai aka sa hero shi mutumin cewa wai kills a mad dog and rescues an innocent girl. Wani jarumi ɗan ƙasarmu ya halakar da kare wanda yake mahaukaci ya kubutar da yarinya da karen ke neman halakarwa. Wanda ya wannan shi musulmi ne da ya gaje da sai ya tafi wajen su ya ce ba haka aka yi ba ko su gyara ko ya kai karen su shi ba ko ne ba ɗan ƙasar ba ne. Kuma na biyu shi musulmi ne kuma ya yi dan musulunci ne ya ce ayi. Washe gari sai suka fito da jarida cewa wai a muslim terrorist kills an innocent dog. Sai aka ba kai da haka. Wato wani musulmi ɗan ta'adda ya kashe karen da ba gaida ba da dalili ya zalunci kare. Maganar ya kubutar da yarinya za ka kawo shi kuma gaba ɗaya. Sai aka kawo wannan saboda shi ake so ya sani. To shi yasa yakin da ake musulunci wallahi babu addinin da bai wannan kashi 50 ya zauna. Ko a yanzu abu ya faru a ko'ina a duniya in musulmi aka zalunta sai ka ga masu labaran sun kawar da kai kamar ba abun da ya faru. Sai a yi shiru kamar ba abun da ya faru. Amma in kuma ana zargin wani musulmi ne da kuskure to sai a mai da addini ne ya kuskure ba ma shi kadai ba. Duk magana sai an jingina addininsa ko an jingina kabilarsa. In banda haka in banda musulmi idan ka taba jin wai mai laifi in ana zarginsa wai kabilarsa ma sai ta shiga cikin taitin din maganar kabila ba. Ita kabilar ma ta yi laifi. Kuma duk duniya mun amince babu wata kabilar da babu na kware babu na banza a cikinta. Amma in dai shi musulmi to kabilar ma ta yi laifi yau. Shi yasa wani al'amari wannan addinin na Allah ne ba na mutum ba ne. Allah ne yake ciyar da addininsa gaba amma ɗan adam wallahi bai san ba. Shigar addini kadai idan kai kana yawo a duniya ko ina ka shiga kallon ka ake yi. Amma in ka zama ɗan duniya wallahi ka huta. Ka zama irin professional ɗan duniya matsiyaci. World class matsiyaci ba ruwanka da kuma ruwan kowa da kai. Amma in dai ka siffata da addini to kuma babbar magana ce. Allah ta'ala ya ba mu ikon riko da addini. Shi sakamakon riko da addini shine lahira aljanna. Allah ta'ala ya sa mu aljanna. Don haka suna ba da alƙawarin su da Allah da rantsuwar da suke sai a ba su me sai a dan ba su dan kuɗi kaɗan. Abinda suka yi kenan. Allah ta'ala ya ce ulaika la khalaqa lahum fil akhirah. Masu wannan siffa la nasiba lahum fil akhirah. Ana fassara khalaqa shine ba su da rabo a lahira. La nasiba lahum fil akhirah ba su da rabo a lahira. Abinda wannan aya take hana mu aikata wanda banu Isra'ila suka yi shine su sun zabi duniya akan lahira. Musulmi na kwarai kuma yana so ya yi nasara ne a duniya kuma ya yi nasara a lahira. Idan duniya da lahira za su haɗu to zai haɗa su. Idan suka yi clashing akan wata matsala a duniya za su taɓa lahirarsa sai ya haƙura da duniya don ya samu lahira. Shi yasa a duniya abin da yake nema shine halal, a duniya yardar Allah, a lahira kuma sai shiga aljanna. To wannan shi yasa su aka ce la nasiba lahum fil akhirah, ai shine la khalaqa lahum fil akhirah. Amma na kwarai kuma to zai iya cin duniyar kuma ya ci lahira. Amma inda aka samu karon batta tsakanin duniya da lahira to lahira ce number 1, duniyar ko babu ruwansa da ita. Wannan shi yasa ake so mu musulmi mu zama muna son duniya muna son lahira, amma kuma kar duniya ta taba lahira. In ta taba lahira kuma sai a bar duniya. Su kuma waɗancan banu Isra'ila duniyar ce kadai ba sa ma tunanin lahira.
balma sun bada lahira don su samu duniya amma mu abin da muke nema shine lahira ita ce aurawiya ita ce priority mu haraman kana da misali dai ko biyu a Qur'ani fa idza qadaytum manasikakum fadhkurullaha kadhikrikum aba'akum aw ashadd dhikra فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا wannan misalai guda biyu da Allah ya kawo sun wadatar na farko cikin sura Bakara aya ta 200 da 201 da kuma 202 sai na biyu cikin sura Shura ko aya ta 20 Allah ta'ala ya ba mu misali ba sai na ka duka ayyuka Muhammadu shahid fa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq Allah yace a cikin mutane akwai wanda yace Allah ba mu duniya Allah ba mu duniya Allah ba mu duniya Allah yace a lahira ba yi da rabo ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة أتكلم سؤال في وين ديك يا الله كباب ميكو الدنيا كباب حلال الدنيا وفي الآخرة حسنة على هنا كباب حلال سنة وقنا عذاب النار الله كاري ولا عذاب الموتى نفر كل كارك كسولا كذا ما يرين سك كذا ما يرين نبيو الدنيا على هنا ميكو يك نبا آية تدريب يو دبيو أبكر زي الله يشوف ولا إكلهم نصيب كذا سولهم نصيب waɗanda suka zabi na farkon kuma la khalaqa lahum fil akhirah amma waɗanda kuma lahum nasibun saboda me saboda mafhumul mukhalafa wanda ya zabi duniya ba yi da rabo a lahira wanda ya ba wa lahira muhimmanci akan duniya zai iya samun duniyar kuma ya samu lahira man kana yuridu al akhirati nazillahu fi harfi duk wanda ke bukatar rabon lahira Allah ta'ala yace za mu bashi za mu iya ƙara masa wa man kana yuridu harfa duniya fa nu'tihi minha za mu iya bashi amma a lahira bai da nasibun ko kadan Allah ba zai bashi rabo ba so da haka abinda su suka zaba banu isra'ila alayhi wa nasara duniya ne priority mu kuma Allah ya ce kar mu kuskura mu mai da priority mu mai da ita lahira ne priority kuma Allah ya hada mu amma har yanzu akwai musulmai da dama mafi muhimmanci a wurin su shine ne shine akan neman kudi zai ci halar da harar bai rame shi ba akan neman mulki zai iya zuwa ya sigiri zai yi tsami zai yi komai da komai bai rame shi ba a kasan nan akwai wanda an koya musu har yan har kunna jaki da ransa saboda me saboda iyaka matsafi zai ba shi mulki so musulmi na kwarai baya haka duk abin da zai taba lahira a duniya ana bisan kansa lahira ce ita aurawiya ita ce muhimmanci idan duniya ba ta taba lahira ba to wannan yayi kyau shine ma ahsana ad-din wa ad-dunya idha ijtama'a la baraka Allahu fi dinin wa la dunya babu ni'ima da takai Allah ta'ala ya hada wa bayin sa duniya da lahira kuma duniya ne kyau lahira ne kyau amma asara kuma shine azabi duniya a manta da lahira to haka duk abin da zamu yi a rayuwa neman kudi ne neman sana'a ne neman aiki ne neman kujera ce neman kaza kaza ne inde kai musulmi ne dole ka bi tsarin da Allah ya tsara a ciki na biyu dukkan wani abun da ka ci karo da shi kai zai zama addinin ka zai rusa sai ka hakura da shi don ita duniyar nan kawai mu matafiya ne lahira ita ce gidan tabbas so da ka sai a hakura da duniya da lahira Allah ta'ala ya ba mu ikon fifita lahira akan duniya wa la yukallimuhumullah kuma Allah ta'ala ba zai musu magana ba a wani wuri kenan na'am
a lahira Allah ba zai musu magana ba waɗannan waɗanda suka ci amanar addini Allah ba zai musu magana ba suka boye siffar yayin halitta dake cikin Taurat da Injila ne biyu suka zabi duniya da akan lahira Allah yace ba zai musu magana ba menene makomar sun Allah da musu magana ba wuta to tambaya adan Allah ta'ala baya wani wuta magana a duk Qur'ani ba kada ayat da Allah ya wajen wuta magana da kansa kai tsaye min babin misal yace ka lakhsabu fiha wa la tukallimun kaga ka lakhsabu fiha in wuta ne Allah ya musu magana aya ta 108 a suratul mu'minuna in ka dawo ta bayan ta 107 me yace suka ce rabbana akhrijna min hafil quduna fa inna zalimun ai da Allah suke magana Allah a cire mu a wutan nan in ji su in muka koma zuwa ga sabonka a duniya mun zama azzalumai sai Allah ya ba su amsa da cewa kana sabu fi awala tukallimu kaga Allah ya musu magana don haka maganar da Allah ya ce anan baya musu shine taklimu riba ko kalamu riba Allah baya musu magana mai dadi ne ba za su taba jin wata kalma mai dadi ba sai dai me sai dai kalma mara dadi da ba sa son ji shi yasa a can yace kana sabu fi awala tukallimu kuma in ka gangara ayoyin zaka samu ai duka magana da su Allah yake tun daga kalat sabuya wala tukallimu innahu kana fariqu min ibadi yaqulu rabbana amanna faghfir lana warhamna wa anta khairur rahimin fattakhastumuhum sikhriyan hatta anzahum dhikri wa kuntum minhum tadhhabun inni jazaytuhum al-yawma bima sabaru annahum hum al-faizun kana kam labithum fil ardi adada sinin qalu labithna yawman aw ba'da yufsal al-adil qala illa bithum illa qalilan law annakum kuntum تعلموا أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما يشركون بأنه لا يدرك كافر وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. هناك تندق آية تدليل تفرس مكان أي في مصر. هناك جي كان آية تدليل هو مشابه المؤمنون مكان أي في مصر. daga kan ta 16 da 17 da 18 ne Allah ya nuna shi Allah Allah ne fa ta'ala Allahul Malik la ilaha illa huwa rabbul arshil karim shi Allah din Allah ne so da haka magana da ya kallimu Allah Allah baya musu magana ta yadda ne ba wai kwata kwata baya musu magana ba wala yanzuru ilayhim kuma Allah ta'ala baya kallon su kallo na rahama yawmal qiyama gobe kiyama an kira ranar kiyama da kiyama daga kalmar kiyam ne na tsayawa saboda na farko akwai kiyamun nas min quburihim ana fito da mu daga kabarurukan mu kowa za a fito da shi kaga fitowar farko na biyu akwai kiyamun ashhad za a tsaye da mai laifi a kawo shehu tsayawa na biyu na uku akwai kuma tsayawa don yin hisabi shi kansa gaba ɗaya ayi hisabi din wanda ana tsayawa shekara 1500 a wurin ai kaga dukkanin sa menene tsayuwa ne shi aka ce yawmul kiyama dan daga fitowar ruwa kabari shi kenan abun ya koma na tsayuwa kuma yanzu a duniya babu gudun da zaka yi na atisayi wai ka je lahira ka ce wai saboda ya sawwaka maka tsayuwar lahira babu abunda kawai yake sawwaka tsayuwar nan shine ne alakan ka da Allah kanta idan tana da kyau zaka huta amma in a duniya ka fi kowa gudu kafi kowa a ci sayi wallahi kaje can in tsakaninka da Allah ba kyau wallahi ka shiga mutu kawai saukin ta shine me ya zama alakatar ka da Allah tana da kyau so ba su wannan kyakkyawar alaka a wannan muni tsayuwan baya ba su wahala da mu da iyaye mu da malaman mu Allah ka sa mu a cikin su wala yuzakkihi kuma Allah subhanahu wataala baya zarkake su baya zarkake tazkiya da suke neman Allah ba zai musu ba wannan ba iya nufin tsarkakewa kawai daga dauda bane sai dai a wannan halin din da su mutu da kafirci babu dama mutum ya je lahira ya dawo duniya ya gyara shi yasa ba za a ba su dama na tazkiya ba kuma a lahira ba za ka dauki wani lauya wai ya je ya kare ka ba babu shi a lahira kowa da kansa zai ji kai ne siyo a dukkan da kanka kuma kai za ka ji da kanka shi yasa Allah ya ce ba zai tsarkake su ba in ka dauki wadancan ayoyin ai cewa ka lansa ku fiha ku shiga wutan wala tukallimu kar ku kara magana kaga kana so magana
kuma sai ce innahu kana fariqun min ibadi yaquluna rabbana amanna fakafina warhamna wa anta khayrul rahimin sai ce fattakhastumuhum sirriyan hatta ansawtum dhikri wa kuntum minhum tabahuna sai ce inni jazaytukum al-yawma bima sabartum kaga su masu imani za su samu koma sakamako mai kyau wanda suke musu kiskiri mutanen manzafa sai ce kam da bitin fil ardi adada sinin to zai ba ta tambaye su shekaran ku nawa ne a duniya wani kila shekaran 60 ko 70 ko 80 sai ce da bitna yauman aw ba adan sai ce Allah ni dai a duniya nan ko mun yi wuni daya ko kuma radin wuni fasalil adin wallahi Allah na manta da sai ka tambaye ma tumaci shiyas su ne al'adu da wadanda suka iya lissafa ba ne ni ma tumaci shiyas ko wanda ke da calculator ya buga mana ni dai ina ga a duniya ko kwana ɗaya ne ko kuma rabin muni awa goma sha biyu bayan a duniya ya gama sheke ayyarsa gaba ɗaya shi ne wala'in zakke ke Allah ta'ala zai ta musu tambaya ce ta izgili kuma in sun yi magana a ce kada ku yi ku yi shuru haka ake gaya musu wadahun suna da azabun azaba wacce nake alimun mai raɗaɗi ni da ku Allah ta'ala ya kare mu daga dukkan azaba wacce nake mai raɗaɗi Allah ta'ala ya samu wani lafiya abinda wannan aya take karantar da mu mafi muhimmanci shine na farko mu fahimci da tafsirin da Allah ta'ala ya saukar mana mu da yau abin da aka sanar mana shine Qur'ani babu dama musulmi ya zama musulmi na kware ne da cikin Qur'ani ba sharadi ne wai kowa a cikin su ya zama malami ba ba sharadi ne cewa wai kowa a cikin su ya zama mai tafsiri ko arama mai jambaki ba amma kuma wajibi ne kowa a cikin mu sai ya san Allah da yake bauta masa kuma sanin Allah nan ba zai ba sai mutun ya san bangare da dama na Qur'ani kuma sai mutun ya san bangare da dama na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wai sharadi ne ka zama malami ba a'a ka san Allah sharadin shiga aljanna ne kuma ba a sanin Allah din sai an karanta na biyu mu yi kokarin ganin abinda muka fahimta daga sai a Qur'ani da hadisi ko da mun muna yi ko ba mu aikatawa aikin mu ya dace da abun gobe da ce bakin mun zo fara wa hadisa kon Allah daidai shi idan ka fadi sakon Allah daidai ko da kai kada kuskure wajen yi wannan fadan daidai din Allah zai ce maki ka gyara kuskuren ka amma idan kai wa sakon Allah tawili don ya dace da aikin ka to anan kuma sai ka ci gaba da tabbatar akan fata wannan shine abun da ya faru ga bani Isra'ila na uku a duk inda muke ya zama lahira ne priority akan duniya ita duniyar nan kar mu kuskura mu bayyana ita wai ita ce matabbata a'a kar mu bata muhimmancin da bada kai ba anan Allah ya halice mu ne don ya jarrabe mu ya ga wane ne zai yi aiki na kwarai wannan rayuwar duniya din gabaki ɗaya ta dan a duba menene rayuwa da rayuwa da mutuwa Allah ya jira wannan khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur a cikin aya ta cikin suratul mulk kaga Allah yace da rayuwa da mutuwa an halice su ne dan a jarrabe ku wane ne zai aiki da kwarai wallahi rayuwar nan da muke ciki duka jarrabawa ne kawai Allah ya ga shin za mu yi abin da yace mu yi ne ko ba za mu yi ba ko mun zo duniya ne mun shakkake ba ma tsarin akwai lahira in kace zaka ji Allah zaka wahala muna cikin society da ba a son mai bin Allah wanda bai son Allah yana kinka mai yin addinin ka zai tsika sannan kuma musulmi gura gurbi ma zai tsika saboda mai so yake kai ma ka zama irin sa saboda gura gurbi musulmi ya zaniya ga musulmi ne inganci shi so yake kowa ya zama gura gurbi a cikin musulma so dan ka kai musulmin da kake fatan da bin Allah sai ka zama abu izgili me yasa kuka dauki addini ne da zafi wai bin Allah yadda ya zama siffa ce wai ta zafin addini kawai kace a Allah ya ce a kuma mutum da ya gaya maka wannan yana cikin kasar da ne kasar tsarin mulkin kasar ba amince kowa a addinin sa sannan kai sai kai addinin ka sai cika dauki addinin ka sanin ba haka addini yake ba daukan addini yadda Allah ya ce shine daidai kuma shine moderation saboda me shine at-tawassut wanda Allah ta'ala yake bukatar mu shi gaba da gaba shine mu gane cewa rabo na duniya takaitacce ne rabon lahira shine muhimmi ke sa ayar da Allah ya ce la khalaqa lakum fil akhira bai magana akan duniya ba duk da sun samu duniya saboda me saboda idan mutumin da ya ji ni'ima a duniya ya je lahira annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa in aka sa shi a wuta aka juya shi
na dan lokaci kadan kaman second daya a wuta one second idan aka fito da shi aka ce yaya dadi duniya zai ce wallahi bai taba jin duniya an dadi a duniya ba azaban wuta da second daya only one second wallahi halin ya kamanta duk dadin duniya daga farkon ta har karshen ta second guda daya din kana son gane girman wuta musamman shajaratul zaqqum annabi ya ce aka shigo da ita duniya aka taddiga diga dai a duniya kawai dan din dai a duniya zafin wutan zai kona dukkan halittun da ke duniya gaba daya Allah babu abun da zai saura ruwan da ke kowace ocean Atlantic Ocean Indian Ocean Pacific Ocean Southern Ocean duk za su kone saboda dukkan wuta baya daya duk bishiyoyin duniya za su kone duk gidaje da motoci za su kone bishiyoyi za su kone ba abun da zai saura saboda dugo da ya dugo cikin duniya to shi fa dan adam bai saba Allah ba wai dugowa za a yi ba za a jefa shi a cikin ta ne din aka jefa kuma yana gangarawa cikin ta yana iya gangarawa na tsawon shekara 70 bai je karshen ta ba to me ne dadi a cikin duniyar nan din har ka taba lafiyar mutum سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته